kuma wannan mota. A'a, wannan kamar motar baba. Bari in je in ga me ya faru da motar. Kullum haka take da ta zama lafiya. Kuma ni a iya fahimta ta wallahi Hajiya Sarayya bakin man da ake amfani da shi injin motar na shi ke lalata motar. Da wani kalan mai to kuke amfani wajen juya? To gashi nan dai wani lokacin mu sa toni wani lokacin mu sa shaf gashi nan dai kuma ni a iya fahimta ta. Garbati kenan kai ma ashe baka da labari. Ai tuni na dade da daina sai da irin wannan man. Saboda mutane ba sa yayinsa yana lalata musu injina. Yanzu masu babura da adada da sau ifkon kawai suke amfani da shi wajen juye hankali kwance. Ifkon kuma? Hai sallau, ni fa ba ruwana da wani zamani, ba na bin wani zamani a harkar juye. Kawai ka bani wanda na saba amfani da shi, kawai da shi na saba amfani da shi. Garbati, ka ji ni. Baba rigima. Na yi kewanka wallahi. kin kewa na ke da baki san ma wannan abin da ake ba, ke baki san komai ba. Inda ake san abin da ake yi da baki ce haka ba. Iza ko wata mota rata da za a so wani bakin mai da ake labarin shi a ƙasar nan. Ka ba wani ke. Ya salam. Fauziya! Kinga, bari mu je asibiti Fauziya. Ajiya kar mu je asibiti dan Allah ki bar ni a haka. Fauziya ya zan yi in barki a haka? Ki bari mu je asibiti mana.